Kai zumbudi amma da ganin shayin nan akwai daɗi. Ai kana haifun nan kai na fareti. Allah. An raban da na shayi da biredi mai daɗin wannan tun lokacin da kakan ya haifa. Haka ne. To shayin ka bada a sama dan sama madara ma. A ba na shayi da madara. In na ha madara dariya take sa ni. Dariya take sa ka? Allah ya kyauta. Yo to mu kuma inda shayi ko ba madara muka yi a da alhamdulillah. Muna cikin kwanciyar hankali tunda malaman mu sun fara haɗa kansu. Tun ba haife ka ba wallahi tun ba haife ka ba mallan sani ke karanta da mutane. Saboda haka muna roƙo gwamnati ki sake shi a sake mana malam Sani Khalifa a sake mana malam Sani Khalifa wai an ba su kuɗi wai sai addu'a ya juye mulki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an yi juyin mulkin an yi juyin mulkin ba to shi ne shi na juya shi ga wanda ya san malaman addini a ƙasar nan da hidimar da ke kansu na rantse da Allah naira miliyan 2 billahi allazi ba ta da kimar da za ta sa a yadda na san shi malam Sani Halifa Dariya a ce wai zai iya sacrifice din rayuwar shi gabaki dai saboda naira miliyan nawa naira miliyan 2 shi yadda in aka baka ita kana malamin addini ko sati biyu ba za ta yi ba ta gani je yake roƙon Allah ya sanar da Najeriya ya lafiya ba aka bashi shikenan ba dama wani ya zo ce roƙon Allah da kuɗi ya ba ubangiji Allah ka kawo wanda zai dauki kuɗi ya bani roga masa Allah ku ci abu wallahi zaka sa kuma ka sa ba zaman sa mutane dubu nawa aka kama su da makamai suka ci gaba da yawa cikin gari. Yana ta ƙarshe dangane da babban malami wanda aka kama wanda ko shakka babu mu duk wani malami a arewacin Najeriya ko mun hada aqida ko ba mu hada aqida ba malamin mu ne muna ganin kimarsa muna ganin darajarsa kuma muna tare da shi a matsayinsa na malamin addinin musulunci. Na farko abinda muke kira akai malamin da aka kama shine Sheikh Sani Khalifa Zaria. Wallahi yan ɗariƙan mu kun bani mamaki da shehanan ɗariƙa da muridan ɗariƙa da masoya yan ɗariƙa kai da duk ma wani wanda zai iya faɗa a cikin ɗariƙa aji wallahi ya ban mamaki musamman ku sha'iran mu a ce an kama shehin ɗariƙa guda an kama shehin ɗariƙa guda irin Sheikh Sani Khalifa Zaria amma a ce an zura baki an yi shiru. Duk malamin da 'yan siyasa da sallama mai su amshi abinsu in wani ya ce don me a tuye su izu wanda ka bi ɗan dalili su ce ta inda Bello ya ba shi dalili in EFCC ta kire su zo ai komin mu ta hitare in kare su ga EFCC malami in an sallama mai gida ne an ce malam gashi kai addu'a sai ya tsaya tambayar na mina sannan ko na makamai na an ba mallami addu'a ba